da farko makasudin zuwa mu wannan gari mai albarka garin Garko saboda mu zo mu kaddamar da jakkadin yaki da shashaye da fataucin miyagun kwayoyi wanda uwar mu ta umarce mu mai girma Gwaggo ta bada umarnin a je a kaddamar da shi saboda shashaye yana da matukar illa ga lafiya da al'ummar mu baki daya shi yasan ya uwar mu ta kaddamar da wannan committee saboda abin yana ci mata tuwo a kwariya tana so a samu ingantacciyar al'umma Allah ya saka mata albarka tana so a samu ingantacciyar al'umma saboda ai alfahari da haka a da Kano na sahun farko wurin shaye-shaye amma bisa jajircewar matar gwamnati mai adalci da goyen bayan da ta samu daga gare shi mai girma gwamna Kadimul Islam shi ya sanya ake ta yaki kullun ana fadakar da al'umma ana gaya musu illar shaye-shaye da wannan muke roƙon ku za ku saurari jawabi na musamman daga wacce ta samu wacce ta wakilci Gwaggo akwai bayanai ku ba ta hadin kai ku saurara kuma ku taimaka mi aiki tare aba Gwaggo hadin kai ta ga wannan shaye-shaye ya zama tarihi a Kano mun gode Allah ya saka da albarka